ko yayi? Ɗauki Alhaji Ahmad Tinubu, ga shugaba zaune da sauran manyan maluman izala. Lokacin da mahaifiyarsa ta rasu, shekaru da dama da suka wuce, tun kan Janar Buhari zama shugaban ƙasa. Shugaba ya ɗauke mu a jirgi muka je domin mu masa ta'aziyya a Lagos. Mu masa ta'aziyya a Lagos. Da muka je muka same shi, shugaba ya masa wa'azi. Allah ya gafarta wa Dr. Alhassan Said Adam Jos. Yana da rai a lokaci. Tawaga ta maluma mun kai wajen mutum 20. Shugaba ya ce kai babban rashi da babu kamarsa. Wannan baiwar Allah da take matsayin uwa a gare ka, kuma ba za a taɓa mai da wannan gurbin ba. Muna addu'a Allah ya gafarta mata, kai kuma ka yi haƙuri, amma ga ayyukan alheri da za ka yi kana so ta ci gaba da samun lada, ka tona mata rijiya, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Shugaba ya masa wazi. Bayan gama wazin sai ke cewa, shugaba na gode, ban samu wata ƙungiya da ta zo ta min irin wannan ta'aziyya ta addini ba daga arewa. Na yi farin ciki, Allah ya saka da alkhairi. Wannan wasiƙar ta'aziyya da ka rubuto min, ya ce ba zan iya sa ta a fayil ba saboda darajar ta a wajena. A sa ta a gilas, a rataya ta a jikin bango a bayan kujerar da nake zama a ofis. Ina so duk sanda na shiga ofis ya zama ita zan fara gari don na tuna da wannan wa'azin. Sai ya ce, shugaba bari in gaya maka wata magana ka gane rashin da ne. Ya ce, wannan baiwar Allah duk shekara ta duniya karanci za ta turo min da list na mutum 300 ta ce waɗannan tana so in biya musu aikin hajji. Idan Ramadan ya zo za ta turo min da list na mutum 300 ta ce waɗannan tana so in biya musu umra. Ya ce wani lokaci sai na biya wa mutum 300 sai ta sake aiko min da wani list ta ce ta yi mantuwa, ga ƙarin mutum 50 su ma sai na biya musu. Duk aikin hajji ko umra a sanadiyyarta sai na kai mutum 300 zuwa 350 ɗakin Ka'aba sun je sun yi aikin hajji ko sun yi umra. Shugaba haka ne? Wanda mutum kake cewa ɗan iska. Wai me dalili? Wai kai ka samu dama, kai liman ne, kai kadai ke rike da microphone. Saboda ka duk abin da gara ma za ka faɗa. Sai ke cewa wannan baiwar Allah sai ta yi ciwon ido. Ya ce sai na ɗauke ta na kai ta Ingila. A can aka mata operation, aka mata aiki. Da aka yi mata aiki ba ta gama warkewa ba, ana jinya. Sai ta kira ta ce ita yin ɗauke ta daga Ingila ya dawo da ita Lagos. Ya ɗauke ta daga Ingila. Na ce mata haba mama, saboda me? Nan kina Ingila ga likitoci, kina wuri mai kyau, a hotel kike zaune ba asibiti ba, likitoci na duba ki, me damuwar ki? Ya ce buɗar bakinta sai ta ce min damuwa ta guda ɗaya ce, ba zan iya rayuwa inda ba na jin kiran sallah ba. Shugaba haka kai? Ba za ki iya zama inda ba ki jin kiran sallah ba. Ta ce wallahi ba zan iya rayuwa inda ba na jin kiran sallah ba, saboda haka bai da ni gida. Ya ce haka na ɗauko ta na dawo da ita Lagos. Wa'annan likitoci na sa aka ban likitoci ƙwararru suka zo suka ci gaba da duba ta har Allah ya sa ta warke. Ya ce bayan ta warke sai ta kira ni. Da na zo sai na ce to ni a matsayina na uwarka, kana cewa uwarka, na yi ciwon ido, ka kai ni Ingila an duba ni,
to mace a nan Lagos wacce ita kuma ba ta da ɗa gwamna, in ta ciwon ido ita kuma ina za a kai ta? Wa zai kai ta Ingila? Ya ce dai shiru, na ce ya kike so a yi? Ta ce to tun da har ka ɗauke na haka wannan asibitin aka ban juyen ido, to ina tilasta ka dole sai ka gina irin wannan asibitin a nan Lagos, yadda talaka da bata haifi gwamna ba in ta ciwon ido za a duba ta irin asibitin da aka kai uwar gwamna. Ta ce in baka yi wannan babban ya maka ba. Ya ce kuma wallahi sai da na gina asibitin. Sheikh Tajudi yana cewa karkashin foundation nashi. Amma kai kawai saboda ka bushi iska, kawai ka ce ɗan iska. Mai girma waziri ɗan iska. Wane ne ba ɗan iska ba kai da babanka, ku kadai da ba ɗan iska ba. Tunda ka ce ba da ma a zagi ubanka. Kar ka kuskura ka rena wani, wanda kake rena wannan